TV ke gabatar muku da shirinsu na musamman mai suna jaridun Kannywood. Shirin jaridun Kannywood shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Kai dai, ke dai, kasance da Hanan TV domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Labarai da dumi-duminsu daga tashar Hanan TV. A yau ne fitaccen jarumin nan, jarumi Adam A. Zango, ya yi rijista da hukumar tace fina-finai, wanda 'yan masana'antar Kannywood suna ta alfahari da faruwar haka. Kasance da Hanan TV domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A yayin tattaunawa da masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, wato ainihin producers, sun tabbatar mana da cewa wannan abu da jarumi Adam A. Zango ya yi ya burge su mutuka. A yanzu sun yi tanadi na musamman domin saka shi a fina-finan Kannywood. Daman dalilin da ya sa ba sa saka shi saboda bai rijista ba ne da hukumar tace fina-finai, amma yanzu tun da ya yi rijista da hukumar tace fina-finai, sun shirya tsaf, sun tara script kala-kala domin gabatar da shi a cikin fina-finan Kannywood. Ka kasance da Hanan TV a kodayaushe domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Wannan fili na jaridun Kannywood na Hanan TV ya samu nasarar zantawa da manya-manyan 'yan masana'antar Kannywood. Sun tabbatar da wannan fili na jaridun Kannywood ya rajista da jarumi Adam A. Zango abin alfahari ne, don jarumi Adam A. Zango yana ɗaya daga cikin jaruman da suka ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. Wannan fili ya samu nasarar zantawa da masu kallon fina-finan jarumi Adam A. Zango, kuma sun tabbatar da wannan fili na jaridun Kannywood. Wannan abun su ma abin alfahari ne a gare su, don jarumin yana ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood wanda suke kallon fina-finansa, amma sakamakon barinsa masana'antar Kannywood suna jin abin ba daɗi. Amma yanzu sun yi farin ciki 100% ganin jarumi Adam A. Zango ya yi rajista da hukumar tace fina-finai. Kaga zai dawo Kano ya ci gaba da gudanar da al'amuransa. A daidai wannan lokaci, wannan shiri na jaridun Kannywood na tashar Hanan TV zai dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a wani lokacin ɗauke da wani sabon shirin. Kai dai, ke dai, kasance da Hanan TV a filinsu na jaridun Kannywood domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood.